sas. Emana, me masoya ne? Ba ɗayan gaba ni gai ba shiru ne fa wallahi. Wallahi Allah. Ka bari ka san rayuwar ne a nake kuwa kawai sama nake ganin da. Kai Usaini mu'amala gaba ɗaya a angula. Jibirai doya. Aji nake gaba ɗaya saman tana wani kawai. Ya mutumin ana ta nan kenan. Mun ka ilbagwai. A gida. Kace kana nan kenan. Mu ga wayoyinku. Ai. Wannan ai. Kai, na gode na gaɗa. An can faɗan amana ne fa. Ayo. Ai da ai muka yi dai buranci. Ai, wannan gayan faɗa Allah an duba mun waya ta tana hannuna fa. Kada mu gani kai waya ka bata nan. Kai. Kai, wai me za ka giya min irin wannan? Dan muka taka to kai ga gane. Bari ma yanzu zan kira Babun da Allah ya zauri ya gane. wallahi duba mun magani. Kai. To ai na mun wai ma ga. Kai da kalama wannan. wallahi ba zan yadda ba. Fresh ba na san irin wannan. Ina ga na tunda abin na kai ke su ko ya an jima ka gane. No, ya gane. An jima ka shigo gawai. Ba matsala. Ni muna nan da wannan ga. Ai sai ka ban waya. Kai in ba he ka ban waya ta ba Allah ya tsira dan bala jabu. Wallahi sai ka ba. Subhanallahi kai me yake faruwa? Wannan ga me yake faruwa? bai da mana. Haba ta kuma shi kenan sai a zo a fara rigima. Wallahi. Dan haka shashayen yake. Shashaye ba rana kan. Wallahi. Kuma ga Allah tashi me yake faruwa? Wallahi ya bani waya. Kai kuna da waya. Ya laka sake. Waya ta ya dauke mu. A to kowa yayi kuwa sata kenan. Ina zuwa. Ina da Allah An zo daidai inda nake so. Kuna ji? Yanzu abin da ka ban duka. Ya hakuri. Ka bar shi. Yanzu kuna ji? Shashancin da abu ɗaya ne. Yanzu kai ka kuɗin da ke cikin kai ma ka kuɗin da ke cikin ka. Ni zan ban sama. Kowa ya bara wannan zamu nemo a cikin duniya. ba ka da matsala. Ina da Inde wasu kuɗi ne mu Yawa kawai ka kuɗin. Ina Kai da ma. wasu canji bari na ba. Yau ko kai fa. Shakku zai mu da ni ma. Yawa ko kai fa. Ina yinka. To ni zan je in nemo shi duk inda yake. A ku daina rigima mana ku bai amfani rigima.